Assalamu alaikum Malam Awwal. A matsayinka na haifaffen jihar Kano, me za ka iya cewa dangane da zaben jihar Kano? To, amin wa alaika assalam. Da farko dai ina maka fatan alkhairi. Ina godiya. Kamar yadda ka faɗa suna na Awal, amma wasu sukan kira ni da Awal Komanda kuma haifaffen ɗan jihar Kano. A zahirin gaskiya zan iya ce ma kwana na biyu kenan zuwa na uku ina bibiyar wannan sakamakon zaɓe na ainihin jihar Kano. To amma sai dai wani abu da ya bani mamaki shine zaben ya zo da wani salo wanda mu 'yan jihar Kano har yanzu muna cikin wani yanayi, ko kuma in ce 'yan Najeriya har yanzu ana cikin wani yanayi na damuwa da rashin 'yanci da kama karya da ake samu a wannan ƙasa tamu. Na, Na san da cewa za ka so ka ji dalilin da ya sa na faɗi waɗannan abubuwa. gaskiya ne. Ya kamata a ce jihar Kano babbar jiha ce, ba ma a ƙasa ba, a duniya ma baki ɗaya jihar Kano tana daga cikin manya-manyan guraren da ko da ka bar Najeriya in kai maganar jihar Kano za a gaya maka, saboda cibiya ce ta kasuwanci. Kuma sa'in nan guri ne wanda ya haɗa masarautun gargajiya da malaman addini musamman na Islam da wayayu a ɓangaren boko. Duk wanda kake nema da 'yan kasuwa da manya-manyan hakimai da sarakuna suna jihar Kano. To a ce kamar jihar Kano a ce an bayyana sakamakon zaɓe a cikin local government 44, an bayyana local government 43 sauran local government ɗaya. A ce tun jiya ana ta ɗauki ba daɗi da local government ɗaya, amma har yanzu a ce local government ɗaya wata. To ai wannan shine ya kawo mu dama a matsayin mu ma na 'yan jihar Kano, kuma ku a matsayin ku na manya muke ganin cewar ko kuna da wata ta cewa da za ku iya yin magana cewar dan al'umma sun riga sun matsu, kowa so yake ya ji abin da ya zaɓa, an bayyana cewar abin da ya zaɓa ya samu domin hankalin al'umma ya kwanta. Ko za ka iya ba da wani saƙo wanda za a gaya wa al'umma wanda hankalinsu zai kwanta? Gaskiya ne, zan iya ba da shawarwari guda 2 zuwa 3. A zahirin gaskiya, musamman tun da mu musulmai ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana cewa imanin mutum musulmi baya cika har sai ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. To ni abin da nake fuskanta shine wanda ya faɗi a zaben nan ya kamata ya ɗauki kaddara, ya yarda cewa tabbas ya faɗi zaɓe. Wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓensa. Sa'in nan ina jan kunne, ko kuma ce ina gargaɗi ga INEC domin ta bayyana zaɓe, domin rashin bayyana zaɓen zai iya sa mutane su yi tunanin ko ana shirya wani maguɗi ne wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sa'in nan ina godiya ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano domin irin jajircewa da ya yi da ƙoƙari da gudunmawa da ya bayar a gurare da dama, faɗi tashi da ɗauki ba daɗi da aka ranga yi da shi na ganin ya kawo zaman lafiya a wannan jihar. Sa'in nan muna roƙonsa akan da Allah ya tsaya tsayin daka akan wannan abu har iga an bayyana wannan sakamakon zaɓe cikin adalci da gaskiya. Sa'in nan kuma muna neman da Allah da ya taimaka ya nuna wa duniya cewar tabbas kamar inda ake yabansa shi jarumi ne kuma shi nagari ne, to nuna duniya haka ne gurin hukunta waɗanda aka kama da laifin yaga takaddun zaɓe a cikin mazaɓarsu. Ya kamata ya musu hukunci kamar yadda doka ta tanada musu, duk da yake na san mai girma president ya yi magana akan cewa duk wanda aka samu da irin wannan to akwai hukuncin da aka tanada za a yi masa. Malam Nura, ina tunanin ko harbi ake cewa ne? To mu dai a yadda dai muka ji al'umma tana cewa da kuma kafafen yaɗa labaru wanda har mutane suka dinga ɗan yin complain kan cewar mai girma shugaban ƙasa ya ce duk wanda aka kama da abin nan ɗin satar akwatu to a harbe shi, har ya zamanto cewar wasu al'umman suna ganin cewar shugaba Buhari bai kamata a matsayinsa na babba ba ya nuna cewar har a harbi wani. To amma kai ban san me zaka iya cewa game da wannan magana da shugaban ƙasa mai girma janar Muhammadu Buhari ya yi ba. To
A zahirin gaskiya a addinin Islama ba za mu iya cewa akwai dalili ko kuma hujja da ta ba da damar a harbe mutum da ya saci akwati. Mu dai abin da muka sani shine duk mutumin da ya sata Allah da kansa yana cewa ya yanke masa hannu. To kaga ba zai yiwu mu ce mu a harbi mutum ba, amma kuma akwai lokaci da yake canzawa na wasu abubuwa, sai ka ga mutane suna yin wani abu wanda za ka ga ya saba wa shari'a, ya saba wa doka, ya saba wa addinin musulunci. To a zahirin gaskiya dai ni a shawara ta shine duk wanda aka kama da wannan a yi masa hukunci daidai da abin da ya dace, ko da ba a harbe shi ba, amma hakan ya tabbatar an nuna a duniya cewa lallai an hukunta shi ko shi waye, kuma ko da ɗan wane ne shi, domin hakan zai sa kowa ma ya ji tsoro idan yana da shirin aikata wannan abu ya daina. Ina so kuma in ɗan ba da saƙo ɗaya zuwa biyu. Matsayina na zan iya cewa ɗan jihar Kano kuma ba wai ɗan siyasa ba, kawai dai shawara ce zan bayar. Shine mu a jihar Kano a zahirin gaskiya ba ma son tashin hankali, zaman lafiya muke so. Don haka duk wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓensa. Don a yanzu ma haka duniya tana kallon mu, wannan jiha tamu ta sa ido sosai domin ta ga me za a yi. Wannan tsayar sakamakon zaɓen ma kaɗai wani cece-kuce da jama'a suke yi, suna kallon mu kamar a matsayin mutanen da har yanzu haka ana cikin kan lokacin mulkin mallaka. Duk da yake na san da cewa zan iya yi wa su malaman zaɓe uzuri da kuma hukuma musamman ta ɓangaren ma'aikatan 'yan sanda, domin watakila suna tunanin faɗa a yanzu zai iya haifar da samun raunuka ko kuma wasa na celebration da mutane za su iya rasa rayukansu. Ina tunanin suna jira ne zuwa dare idan ya yi, mutane da yawa sun ragu, domin na san kowa ya san sakamakon zaɓe abin da yake wakana, sai su bayyana wannan sakamakon zaɓe. A ƙarshe nake cewa ina yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje jaje da cewa Allah subhanahu wata'ala idan zai ƙara yin gwamna nan da shekara 8 in bayan shi wannan wanda ya samu ya gama, zai iya da nema kamar inda Kwankwaso shi ya yi wanda ya tsaye da wannan a wancan tenuwa tashi. Don haka a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. To mai girma Awal Kwamanda, a tambayar mu a nan kafin mu ba wa al'umma saƙon da ka bayar, muna so mu tambaye ka, dama irin wannan tana faruwa ne a wasu shekarun in an yi zaɓe ana jinkirin irin wannan faɗar sakamako, ko kuma a'a kawai a yanzu ne dai haka ta faru a jihar Kano? Mu dai a tarihin jihar Kano gaskiya ba mu taɓa samun irin wannan ba, kuma domin sakamakon zaɓe ne wanda ya zo da wasu salo kala daban-daban gaskiya. Mutane da yawa sun riga sun san waye ma ya ci zaɓe. To kasancewar wasu jigajigai da suka haɗu da yawa da wasu gwamnoni da suka bar jihar su suka tafi wannan jiha, kuma 'yan fatin adawa, wanda hakan yana nuna cewa duniya za ta kalli abin da wata manufa ta yi tunanin cewa ko ana shirye-shirye wani abu. Duk da yake na san da cewa gaskiya hakan ba zai yi ba, zai yi wahala, domin 'yan jihar suna da wayewa sosai da ƙwarewa da ilimi, kuma abu ne wanda yake aure ne. Kawai dai mu abin da zan iya cewa shine Allah ya sa hakan shi ya zama da kairi zuwa jimawa, kuma za mu ji sakamako kamar inda muka same shi a gurare. To wani shawarwari za ka bayar ga 'yan uwanmu, maƙotanmu kamar irin su Maiduguri, irin su Kaduna, Sokoto, Birnin Kebbi, Kwara da sauransu? A zahirin gaskiya shawarar da zan bayar shine ya riga an waye, yanzu an ci gaba, an daina maganar wayya siyasa a dauke fati na APC sak ko a ce PDP sak gaba ɗaya. Kawai duk wanda ya cancanta ko a jam'iyya mai akwati yake kawai ka zaɓe shi. Wannan shine shawarar da zan bayar. Sai shawara ta biyu, su yi zaɓe cikin lafiya da kwanciyar hankali da lumana. To wannan shine, kuma siyasa ba gaba bace ba, dama kuma zo mu zauna zo mu saba. Dole wata rana za ka samu, wata rana kuma dole za ka rasa. Wannan abu ne da Allah ya riga ya tsara kuma ya rubuta. Don haka da wanda ya ci da wanda ya faɗi duk ba yana nuna cewa idan ka ci Allah ya fi son ka ba, ko kuma dan ka faɗi Allah baya son ka. A'a, Allah shi ne mai ba da mulki a lokacin da ya so, shi ne mai ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so. Yakan bai wa kafiri ya ƙwace a hannun musulmi, yakan bai wa musulmi ya ƙwace a hannun kafiri.
amma shi ya san dabarar yin haka. To don haka fata na shine kowa da kowa, maza da mata, yara da manya da tsofaffi, da fatan kowa zai zama lafiya. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Awwal Kwamanda. Kafin mu rufe faifanmu, muna so ka ɗan bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawarwari akan tafiyar da mulkin Najeriya tenuwa ta biyu, ko me za ka iya cewa a kai? To, a zahirin gaskiya zan iya cewa zan ba da shawarwari guda 2 zuwa 3 akan wannan abubuwa da suke faruwa na shi asalin shugaba Muhammadu Buhari a zahirin gaskiya. To, da farko dai zan iya cewa Najeriya ƙasa ce da ta haɗu da wasu irin mutane kala daban-daban. Akwai mutanen da ya zama da cewa intelligent people, mutane ne wanda suna da ƙwarewa sosai ta wurin dabaru da salo da wasu abubuwa. To, abin da zan iya cewa shine President Muhammadu Buhari, talakawa mun zaɓe ka domin muna so a kawo gyara a ƙasa. Shine wasu abubuwa na wasu mutane gugu waɗanda ake tunanin sun sace dukiyar ƙasa ko sun yi wane ne, shine za a iya bibiyar su duka. Duk wanda aka san yana da wannan, a karɓi dukiyar talaka a ajiye, amma hakan kar ya nuna cewa za a wulaƙanta waɗanda ba sa cikin party ko kuma ɗan different party ko something like that. Ya kamata a yi adalci, in zamana cewa in za a yi hukunci, duk wanda aka samu da laifi to shi a hukunta shi kamar yadda doka ta bayar da dama. Sa'innan ina so da Allah Janar Muhammadu Buhari ya ɗan ƙara dagewa musamman a ɓangaren ilimi, domin ganin an samar da ilimi mai amfani a wannan ƙasa. Ya zamana jami'o'i, an ƙara jami'o'i, ya zamana kamar yadda aka yi wa ma'aikatan 'yan sanda ƙarin albashi, ya zamana malaman makaranta su ma an duba da su, an kula da su a irin wannan situation, irin wannan system ɗin da ake kai, domin suna ba da gudunmawa sosai 100%. Wannan ina tunanin ita ce shawarar da zan baiwa President Muhammadu Buhari. Sa'an na masa fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa burikansa na alkhairi, na shari kuma Allah ya juya su koma alkhairi. Bisa. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Awwal. Kamar yadda ka faɗa, mu ma insha Allah za mu je mu nuna al'umma wannan saƙon naka da ka bayar, kuma muna roƙonka a matsayinka na babba, ku kuke faɗa a ji a ƙasa, ku gaya wa INEC ta yi ƙoƙari ta bayyana sakamako domin hankulanmu su kwanta kafin a fara tayar da hayaniya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, masha Allah. To sai an jima.